Ga dukan alamu dai sauƙi na tafe inda 'yan Najeriya ke dab da fara ganin haske, yayin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin samo maƙudan kuɗaɗe na hannun jari daga ƙasashen waje. Wannan sauƙi an fara tunaninsa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta samo sama da dala biliyan 20 daga masu zuba jari na ƙasashen ƙetare. Yana mai cewa hakan ya samo asali ne daga sauye-sauyen manufofin tattalin arziki da gwamnati ta aiwatar. Sai dai wannan furuci ya jawo cece-kuce daga ɓangaren 'yan adawa, inda wasu ke ganin batun ba komai bane illa ƙoƙarin sake yaudarar 'yan Najeriya kafin zaɓuka masu zuwa. Bello Umar Jada, ɗaya ne daga cikin jigajigan jam'iyyar NDC, ya ce har yanzu talaka bai ga wani sauyi ba a rayuwarsa. Amma hakan an ɓullo da shi ne sakamakon rashin ƙofar cin zaɓen jam'iyyar.